Mandar Hausa TV YouTube channel. Mandar Hausa TV YouTube channel. Domin nishaɗi. A madadin tashar Mandar Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai suna in kajiwa ne, ma'ana kajiwa ne aka ce ba banza ba. To jaruma mana miki barka da shigowa cikin wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna in kajiwa ne. Da farko muna da amsoshi guda 10 a wajenki. Da fatan kina da amsoshinsu. Tambayar mu ta farko za ki gaya masu kallon ki sunanki. Assalamu alaikum. Da farko dai ni sunana Amina Lawan. Dama can kina yin fim ne ko a'a a cikin shirin daɗin kowa kika fara? A'a ina yin fim gaskiya. Kina fitowa a fina-finai kenan? Ina fitowa a fina-finai. To a fina-finai da kika fito a cikin su wani bangare kika fi? Bangaren sanyi ne ko bangaren masifa? Ni gaskiya duk wanda aka bani ina yi. Saboda shi jarumi haka ake so ya kasance, duk abin da aka baka aka ce kai ya kasance zaka iya hawa, wala na faɗan ne, wala na sanyin ne, wala ma na kuka ne, kuma wani iri ne, indai aka baka ya kasance dai zaka iya yin shi, to shi ne ake son jarumi ya kasance a haka. Amma ba wai ka ce kai iya abu ɗaya kawai ka iya ba, to kaga ai ba zai yi ba. To yanzu masu kallon ki ko sauraron ki za su so ki nuna musu yadda kike acting ki ko na masifa ko na sanyi. Ai shi kuma wannan sirri ne, saboda kamar mutum ne da sana'arsa ba zai fito yana cewa ga abin da yake samu ba, ga riba da yake samu kuma ga faduwa, sai dai kawai a gani yana yi. Ki ce dai yanzu masu kallon ki ba su ga yadda kike acting ɗinki ba kenan. To a matsayin ki na jaruma celebrity wace duniya ta sani kuma take yayi a yanzu a bangaren fina-finan Hausa da series film da waƙoƙi. Yanzu wani masoyinki ko wata masoyiyarki tana so za ta yi miki kyauta, wani abu kika fi so a yi miki kyautarsa? Gaskiya babban abin da na fi so a mai kyauta shi ne a bani tallafi. Ina so a bani min kyautar turare, gaskiya in aka bani wannan kyautar zan ji daɗi sosai. Ok, ke kin fi so a miki kyautar turare ke? To ga wanda yake niyya ko ya ra'ayi zai iya turowa ta wannan sako turare mai ƙamshin gaske. To yanzu a fina-finan da kika yi wanne ne ya fi burge ki? Gaskiya ni duka fina-finai na suna burge ni. Wanne abinci kika fi so ki ci? Gaskiya abinci da na fi so shine ina son shinkafa da wake. Menene burin ki a nan gaba? Burina shine in cimma nasara a rayuwa da abubuwan da nake so in cimma, shine burina. Sannan kuma a ƙarshe ina so Allah ya yarda ya amince in aure. Yanzu masu kallon ki da sauraron ki za su so ki gaya musu takaitaccen tarihin rayuwar ki. To na farko dai ni an haife ni a garin Kano, kuma na taso a garin Kano, na yi karatu na daidai gwargwado a garin Kano, sannan kuma daga baya na zo na fada harkar fim, a cikin ta kuma nake a yanzu haka. To ya maganar aure fa, akwai wanda aka tsaye za a aura ko kwa dai sai nan gaba? A yanzu dai ban tsaye da kowa ba, amma idan Allah ya kawo zan yi. A jarumanmu na fim wanne jarumi ne yake burge ki? A gaskiya ni dai duka jaruman suna burge ni, amma wanda na fi so personal a cikin zuciyata, wanda nake kauna a zuciyata tun kafin ma in shigo harkar fim, shine Adam Zango. Adam iya Zango jarumi kenan. To yanzu misali kaf fina-finan da kika yi wani abu ne ke saurin ɓata miki rai? Wani abu ne a rayuwa da an miki sun rai ke saurin ɓaci? Gaskiya abin da ke saurin ɓata min rai shine ƙarya. Sannan kuma abu na biyu ƙarya, abu ba dai zan ce mai muhimmanci shine ƙarya, shine abin da ya ɓata min rai gaskiya. In dai za a miki ƙarya yanzu zaki ji ranki ya ɓaci ke. Gaskiya raina ya ɓaci, ba na son rashin gaskiya, na fi son gaskiya, da abin da mutum zai faɗa gaskiyarsa. Komai ɗacin ta ni zan ji daɗi, amma in dai kai min ƙarya to gaskiya raina zai ɓaci sosai. To wani abu ne ke saurin faranta miki rai? Gaskiya abin da shi faranta min rai shine gaskiya. Shine kamar yadda na gaya maka yanzu, gaskiya ina son mutum ya faɗa min gaskiya a rayuwa, to hakan zai sa ni farin ciki sosai. To a madadin tashar Bandaro Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri yau magama da jaruma wanda duniya ta sani wato Amina Lawan, jaruma a wannan masana'anta ta Kannywood. Akwai wani sako da kike so za ki tura ko baki da wani sako? To sako na dai shine masoyanmu muna godiya da irin soyayya da kuke nuna mana, da haka ku ci gaba da ƙaunar mu kuma muna nan muna ƙaunar ku. Wata shawara zaki ba yan wanki wanda suke harkar fim?
shawarar da zan ba 'yan uwana shine su ci gaba da rike sana'ar su da hannu biyu, sannan kuma su tsaftace ta, su kare mutuncin su. Duk abin da suka san zai ja musu bacin suna a cikin sana'ar su kar su yi shi. Duk abin da suka san kuma zai kare mutuncin su su yi shi, domin duk inda kake in ka kare mutuncin ka tsare mutuncin ka kuma ka tsaftace sana'ar ka, to shine zai ka zauna lafiya, ba wani wanda ya isa ya zage ka. To mun gode sosai jaruman mu, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba ya yi jagora. To amin, ni ma na gode. A madadin tashar Bandaro Hausa TV, shirin su ne kar wanda ya ɗaukan musu ya ce zai sa a YouTube ɗinsa, don haka a kiyaye, doka ne, ba mu yadda ba ko mun amince wani daga bayan fage ya ɗauka ya ce zai sa a YouTube ɗinsa, doka ne, a kiyaye. Bandaro Hausa TV YouTube channel, Bandaro Hausa TV YouTube channel. Domin nishaɗi, domin faɗakarwa, domin ilmantarwa. Bandaro Hausa TV channel, ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawar mu, da mun ɗaura bidiyo za a sanar da ku. Bandaro Hausa TV, Bandaro Hausa TV, Bandaro.